An samu wasu takaddiran 'yan Najeriya sun je sun yanke hanyar wucewa jirgin ƙasa, wanda hakan har ya kawo da jirgin ya tuntsire ya accident. Kai tsaye wasu mutanen suka ce wallahi ba komai ne ke zama laifin gwamnati ba a Najeriya da laifin 'yan Najeriya. Kimanin wajen mutane 300 ne a cikin jirgin, amma Allah yake yi babu wanda ya samu matsala kuma a cikin daji abin ya same su. Duk da dai ga hoto yana ta faman yawo har yanzu kuma ba su faɗi takamaiman abin da ya kawo wannan accident ɗin ba. Amma dai ga ra'ayikan mutane. Masu ra'ayi na farko su ne waɗanda suka ce wannan sata aka zo yi aka yanke shi, domin jirgi ya wuce ta wajen kuma nan wajen ba wajen noti ba ne ba. Masu ra'ayi na gaba kuwa cewa suke wannan tugun yanki jimafin ne, sun zo sun yanke hanyar ne da nufin yanar jirgin ya tuntsire su zo su kwashi na kwasa su bar na bari kuma Allah ya ta yi ikon Allah ya nashi. Masu ra'ayi na ƙarshe ko ce masu labari na ƙarshe su ne waɗanda suka ce ba wani tsinkewa da ba wani titi ne yanke da kanshi saboda rashin inganci. An ba ne contract kuɗi ya ci kuɗin mutane ya je ya ɗauko 'yan China sun yi aiki. Har da ma waɗanda suka ce da gayya aka yanka domin a samu a ci kuɗin talaka, domin a halin yanzu jirgi ya lalace sannan za a fitar da kuɗin gyaran jirgi, za a fitar da kuɗin gyaran hanya, kuma ko sati biyu ba a yi ba, ko sati biyu ne uku ne aka tara jirgin aka saci mutane a can kudancin Najeriya. Kowane ra'ayi ko in ce labari kusan abin dubawa ne, wane ne daga ciki kuke ganin ya fi zama kusa da gaskiya? Allah ya samu dace.